wallahi da kafin ban nake ni wallahi wasa an na kalla ka san yau Barcelona suke wasa wallahi tin ba kake Allah wallahi ka san madari da Barcelona wallahi wasa gaskiya da an ci su da yawa wallahi Allah Assalamu alaikum. barka Ya gari ya kwana biyu. normal wallahi Kwana biyu ba ma da ba. wallahi Allah To me ake tattaunawa haka ne? wallahi wai tattaunawa muke wai wasan yau ka san an ci madarin nan wallahi Allah ko. wallahi Allah Ai ni can na fito daga hoto da wai wani dan sanda ne yake tare ni wai shi ya rena mu hankali wai suna sa gaskiya. ai Christmas wani ba an ci Eh abun sa a bakin nan wai corona ta Allah ka kyale shi Allah shi da Allah ba su san ni bane ba su san ni Allah ya bani wata baiwa ba. wallahi In yanzu na taba mutum ko na sa ka taba shi yanzu nan zaka iya bacewa ka zan wani abu. Allah kuwa. kai zai yadda To shi dan taba shi na baka sirri. Taba shi na fito ne. Gashi nan. Ina